wanda ya auri yarinya yar duniya wayayya mai buɗaɗɗen ido, gau wayayya mai shagen surutu da magana, ita wayayya ne, za ta maka barna. Yawwa kullum ina faɗa a karatu, su matan nan da kake gani, ka samu yar ba gidajiya nan ba ta gane abubuwa ba, ka je kai ta mata tarbiya, wallahi kuma ka sauki. Ba za ta, ko ba ka bane mutumi na? Yawwa ba za ta yi musu da kai ba, ba ta ma waye ba, ballanta na ta ce ma ai ita ta waye, ta san yancin kanta, ta san waye. Yan ƙauyawan nan suna da daɗin sha'ani, ga tsoron Allah daidai gwargwado, su ma na birnin akwai tsoron Allah, Allah ƙara mana gaba ɗaya. To ai kar aje a ce na ce ba sa tsoron Allah, akwai takawa su ma irin tasu takawar, amma dai ka samu macen da take da sauƙin sha'ani ya fi maka. Galiban wayayyar mace da ta buɗe idanta, kwaftareren gilas a idanta, kana maka magana ta mafi ka wayewa, kai za ka ji jiki da ita. Ban face kar a aura ba, shawara ce na bayar, ka je ka ɗebi abin da za ka ɗiba, amma dai ka samu mai sauƙin sha'ani. Wallahi ko magana za ta yi maka tana sunkuye, haka za ta yi ma, amma wanda za ta zare ma ido kana faɗa tana kaza kai ina fa gaya muku, duk wanda ya haɗa yan kuɗinsa ku samari zai aure, tafi ƙauye ka je ka nemo masu sauƙin sha'ani. To ni ban ce kar a aure na gani ba, shawara nake bayarwa. Ai akwai irin su yan birni suna son su, ko ba haka bane ba? Yawwa da yawa in dai ba shaidani ya baka auro a ƙauyen ma, dan wasu ma in sun shigo gari bude ido suke su ma. To amma dai kafin ta farga ai ka gama da ita yi. Allah dai ya ba mu ikon yi wa 'ya'yanmu tarbiyya da kulawa.